zuwa tsangayarka ko zawiyarka ko da'irar ba da iliminka zan tafi wajen wani in yau ilimi shi kuma zai cika hannu na fi ka sanin sako duk kusacin ka da shi ai ba kai ne ba ko to ba mutumin kirki ba ne shi ya nesantu da kai kuma yana hana a zo a samu fa'idar da ke tare da kai yan hauna anhu wa yan auna anhu shi yana hani a zo gare ka kuma yana nisantar ka shi da karan kansa to wasu malamai kuma suka ce wannan ayat ta sauka ne ga akan Abu Talib radiyallahu anhu a bisa sabalin malamai wasu su ce radiyallahu anhu wasu su ce bi imani ba za a ce ma radiyallahu anhu ba amma dai masoyin manzon Allah ne to wa hum yanhauna anhu wa yanhauna anhu wasu ce akan sa da shi da wanda suke taimaka mar ne ko ba su imani da annabi amma suna taimakon manzon Allah wai yanhauna nasa anhu suna hana mutane su cutar da shi yanhauna nasa an dararihi suna hana mutane su cutar da annabi Muhammad wa yanhauna anhu ta da cewa kuma su sun nisanci addinin da annabi ya zo da shi su ba su imanin ba amma kuma suna hana marasa imani su cutar da annabin da ya zo da addini kamar zance mafi gaskiya mafi inganci mafi haduwa zantukan maluma shine zancen farko su dai mushrikai din nan da kafirai da munafikai yanhauna anhu suna hani a zo wajen annabi Muhammad a ji saƙon Allah wa yanhauna anhu alhali su ma kuma sun nisanci manzon Allah wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun ai wa in yuhlikuna ma'ana in adam ma yuhlikuna ba kowa suke halakarwa ba illa anfusahum sai dai kansu da kansu wa ma yashuruna kuma su ba su sani ba ba kowa suke halakarwa ba suna hana ayabi manzon Allah suna hana a faɗi girman manzon Allah suna hana a nemi albarkar annabi Muhammad don saboda su ba sa so su ba sa ne ba daidai ne da mutumin da ya ce shi baya son abin da ya faɗa ɗin nan ba zan maimaita ba shi ya ce baya so ko kuma in ya ga wanda yake so sai yake yaƙar wanda yake so shi ya nisanci rahamar manzon Allah ya nisanta kansa da albarkar manzon Allah ya nisanta kansa da taimakon manzon Allah kuma wayan hauna anhu kuma yana hana wasu su nema shi bai nema ba kuma baya nema mun gane ko kuma yana hana masu nema su nema bai yadda ba ma annabi Muhammad din yana da albarkan ko taimakon ko darajar shi bai yadda ba ma a tunaninsa gani yake annabi Muhammad ya zo duniya ya koma babu sauran wani amfani wal iyazu billah wannan shi ne tunaninsu to suna hana a nemi albarkar manzon Allah saboda su sun nisanta da ita to wannan su ne magabatan na yau wanda alƙur'ani nan ya sifanta mana idan ka bibi masu faɗin wannan magana duk bai neman albarkar manzon Allah a yau idan ka tafi marji'insa za ka samu magabatansa cikin neman albarkar manzon Allah za ka samu su Abubakar ne su Umar ne su Usman ne su Aliyu ne da sauran manya-manyan sahabbai su ne magabatanmu cikin neman albarkar manzon Allah masu ne santa annabi a yau waɗanda ba sa son komai na falala na albarka